bari da saurin je gurin sakon mai garin nan. Allah ya samu Alhajin yana gida. Allah sa dai Alhajin yana gida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, waye ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, waye ne? Don a hankali ne. Alhajin Allah. Alhajin Allah. Alhajin Allah. Sarkin fada. Alhajin Allah. Sarkin fada kai ne? Allah barka da yamma. Barka da sarkin fada. Gida. Alhamdulillah. Lafiya lau Alhajin Allah. Kace kana gida, ni na tura ma baka gida Alhajin Allah. Ina gida ba inda mu. Je na zo na ka ce mun ka shiga cikin binni. Wallahi kuwa ka san shi ne kuɗi bai ga ta zama ba. Dama ranka ri'e ne ya riga ya aiko ni. Gari. Yace sakon nan zo in karba a gurin ka. Shi wannan mai garin na kuwa me yasa yake haka? Shi ba yi da aiki sai san banda. Ai ka san Shi ranka. lamarin nan ayi shi a haka. Ka san Alhaji da kai da ranka da ai kamar tabbata ne saboda ka san mai kuɗi da mai mulki ai ka san dai ba raba su ba ka ba. Mulki baka da kuɗi bata taso ba. To dai yanzu wannan sakon da ya ci ba ni. Jogero ne muke da shi mu ɗaya ne ma ko biyu ne? Hattara ne, kare aka ce. To zan ba shi sama da haka ne shi ya nema mu? Hattara ne. Shi ya nema mu? Hattara ne. Mai gari guda tsakanin ni da mai garin waye gaba? Mai gari guda Tsakanin ni da mai garin waye gaba yanzu? shi fa wakilin ƙasa ne fa. Wakilin ƙasa ne fa. Wakilin ƙasa in baka da 'yan canji ya zama na iska. Kai sarkin fada bari in fito dai ka ga girma na. Moɗa biyun nan ita zan baka ka kai wa mai gari. Kai. In ya karba in bai karba ba dawon da ita akwai mabukata. Haba Alhaji. Mai gari ya fi ƙarfin moɗa biyu. Ya za yi a ce mai gari ya riga ya aiko ni kuma ka ce moɗa biyu za a ba. To ya tashi ya nema mana. In ba mutuwa zuciya ba dama ta irin ta mai gari ya za a ka zauna ka ce lallai sai na baka wani abu. Bayan ka san a garin nan ba kai kaɗai bane ba. Alhajin Allah amma dai ka san dai sanin kanka ne mai gari da ya fi moɗa biyu saboda da shi da al'umma su ma moɗa nawa zai ba al'umma. Ni ba sai ya ba kowa ba nan ba kowa ya haƙuri shi ya rike moɗa biyun yana so a kai uwar Fulani. To ita uwar Fulani yanzu in aka kai mata tumurmushewa za ta yi. Da gashi sai ita zai rika sa ana mai dan kunu ana mai dan gwadagwab. Yanzu dai a shiga gidan da ya fito dai amma dai moɗa biyun nan da ya riga ya kai. Moɗa biyu na ce zan bayar. Kai gaskiya mai gari ya fi ƙarfin moɗa biyu hattara dai Alhaji. Gaskiya bari in ga mai gari ha ko mai gari ya aiko na amma ka zo ka ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Kofa. Lafiya An wuni lafiya ya garin. Lafiya. Ya yau ya hutu ya jin gari. Ya lafiya wallahi. Madalla ya gida. Lafiya kalau wallahi. Ya aiki. Lafiya kalau ya lafiya. San tun da aka kama wannan ƙauye muna koyar da yara makaranta. To gaba ɗaya abubuwan aljihu ne yayi ƙasa ga wata yayi nisa. To shi ne nace bari in zo gurin yara in taimaka mu dan wani abu da zan samu ga dan maleji kafin a yi biya. Dan bauta kasa kake ko dan bautar rijiya? Dan bautan kasa. To ni na saka bautar kasa? Gaskiya ba kai. Ni na kira ka ƙauyen nan ka koyar? Gaskiya ba kai. Hato ne zan ma ko yanzu ni na ce ka zo guri na? Ni taimako ne na zuwa dan taimaka mu. Ka manta abin da aka hada baki da kai aka yi mun a fadan mai gari? Mantawa kai? Har da kai a cikin wanda suke mun turanci banda Allah ya sa na iya turancin nan da yanzu shikenan za ka kunyata ni a gaban mai gari ya tunanin kuɗin na tara babu turanci. Turancin naka ba gane nake shi sa na faɗa mai gari turancin mu ya zagaya international. Allah zagaya international iyakacin Najeriya ne kawai. Ka gani da kai a turancin ma you are very Rajab stop writing who are you and my common get out is a purpose and the new now is a get out and to prepare as attended only way rationally me and you and the other simple line down up together from the mai gari down up. Gaskiya bautar ƙasa yanzu na fara jiya to sai mu na ba kuɗi a aljuna dole ji turancin nan to ni yanzu zan taimako aka ce musamman cikin watan azumi abu ne mai kyau gaskiya ka je ka dawo wani satin sai a duba a ga yadda za a yi yanzu ba ko dan wani abu ne na ba wani abu da zan yi maka yanzu sai zuwa wani satin Allah ya kai mu ai ban sa ka a cikin jadawalin tsarin da zan fitar da wani abu in baka ba a yau wanda zan ba na ba yau ta ƙare sai kuma gobe ba damu Allah ya mana mai kyau bari mu ce amin amin Allah ya mana mai kyau amin amin na gode baya kumfa Allah ya sa aljanna nan Allah ya sa nan waye ne ai ba zan yi magana ba ke makota su je su waye ne ya hujjat
Ah, Kofurjo. Ya Alhaji. Ya garin? Wallahi lafiya Alhaji. Kwana da yawa Kofurjo. Na ka shige haka ne? Ya Haji na tsaka mai wuya wallahi. Kwana da yawa na jima ban ganka ba. Wallahi na tsaka mai wuya. Sai labarin ka kawai da yake yaɗa gari, wai mai gari na ji labari ya sa kuɗi masu nauyi akan duk wanda ya kamo ka. Wallahi. An ce ka ɗaga shi ka yi katantanwa da shi ka buga da La ilaha illallah. Garin ya ka je ka buga wannan ɗanyen Yanzu abin da ake faɗi kenan? Haka ne ma za ka aikata fa Kofurjo. Za ka ji abin da ya faru. Tilas ya mun wai ina matsayin babban ɗan sanda kai ka sani ne. Wai zai ce wai sai ya mai da ni primary election. Ya zo kani cikin yara fa. A gaskiya mai gari bai Kuma malamin nan wani kwaba yana nan ya zo. Na gane shi. Wanda ya ce zai wa'e shi. Na gane. Wai saboda ya iya turanci. Kuma ni ma ka san na iya turanci. Na san ka iya. To mutumin da yake babban jami'in tsaro a ce bai iya turanci ba. Wata kalma ce fa na kasa da cewa wannan kalmar ci da biredi. Wai shi ke wai an kai wai cikin yara primary. Kenan daga ka gagara faɗin ci da biredi. Shi kuma kwaban ne ta yi ringa zaman bulala ya kai ne sa nil down. Shi kuma mai gari na zuwa wai bai san me aka ba. Kawai karɓi bulala ya ci gaba da zaman. Dole ba za ka jure ba. Ai dole akwai horo na jami'an tsaro a jikinka wanda ba zai bari ka jure wannan cin mutuncin ba. Kuma ba kafin mai gari na kama ba haka ba ma kifar da shi ba. Amma ka ake cewa ka kama din kenan. Abin kifar da shi bare bare. Ake cewa na mai nadi. Haka ne dai amma yanzu me ba fita. Dan Allah ka taimaka mu ka kai babba ne a garin nan. Gaskiya ne wannan. Ka samu mai gari wannan abin da yake faruwa gaskiya a daina bi na haka din. Sai ka ci wanda ya sata. To ina da yanci fa. Gaskiya ne kana da yanci, kana matsayin ma'aikacin tsaro kai ya kamata a ce kana biya, amma kuma zai kasance kuma wannan ba fadan ma munafiki ne ba fadan nan nake. Ba fadan nan nashi yanzu nan ba jimawa ya zo wai mai gari ya turo shi ya karbi sako. To ka gani? Ce to ni wannan sako nashi na gagara ganewa saboda ban bayar ba dai na san ni ma ana jin haushi na, amma ka san naira maganin jarabar duniya. Kwarai kuwa. Naira maganin bala'in duniya. An gama. Za a san yadda za a yi da shi. Insha Allah za a bullo wa lamarin. Za a sallame shi. Na san mai gari da kuɗi ka san amana ce. Kwarai kuwa. Mai ƙarfi. In Allah da kaka damu Kofurjo za a yi komai za a gama insha Allah. Da walaji. I don't want peace. I want problems always. Ka san ni ba ni neman aiki a garin nan wallahi. Ba kai ba Kofurjo. Wallahi tsorata ne. Yanzu ma dai tafiya wallahi. Gaskiya dai. Ruwa. Sha'i. Duniya da wuyar zama. Mutumin da ake neman shi ga sha bagas me yake wani raba idanu gani ka ganni gani amma bayan da zaka yi wallahi nan gani nan bari ai kana da mai gari akwai amana aikin banza wallahi gwada akwai hina kama shi ma Kofurjo ya daɗe ya ci a ce ya zo ai tun ɗazu in kira mutum a waya ya wannan sai kuma za ka sani bari yanzu. Duniya da wuyar zama. Okay. Ya haka? Kofurjo. Ya garin ne. Haka fa jiya ka zo ka razana mun razana. Ai bala ma tsugunna masa dan kan suna ne tsugunna ni ina ma'aikacin tsugunna ne ma ina kusa da kai. Kuma Alhaji. Tare muka yawan da kai Alhaji ai ba sa'an ka bane ba. Ina sama kana sama Kofurjo da yana. Alhaji da ya ga a kaki nake fa. Dawo nan. Radin dan abu na saboda na gaba kowa kada gani. Ai shi ne ko? Wannan samani na sa aiki. Samani ya rika zuwa yana mun baran ma. Kwano ya je yake raba musu gero na dan gwada-gwad. Samani haka? Saboda haka shi yasa na kirawo ka je ka kulle mun shi. Ya za ya ja mun asara? Samani. Ai asara ce wannan ya ja mun. To shikenan dai ka gani? Samani da mutunci wallahi. Saboda a garin nan ana faɗin mutunci. Yo ba dole ba yana kyauta da kayan da ba nashi ba ai dole a rika cewa yana da mutunci. Alhaji yanzu ka san me za yi? A'a. A yi hakuri a kyale samani. Idan ya sake tun da yanzu ne na farko sai mu tafi da yi an kwa biyar zan sami wallahi. Kai haka kake gani? A'a. Haka kake ganin yayi? Yayi. Shikenan dan dai ka san ina ganin mutuncin ka Kofur. Shine yayi. Saboda kana taka mai gari sai ranka. Ni kuma ka san ni da mai gari ba a zaman mu daidai. Ai mai gari sai na sai hawan ruwa. Haka nake so. Yawwa. Haka nake so. Yanzu bara an kusa shan ruwa mai. To ba damuwa. Ina zuwa. A ayaka. Samani ka daina irin wannan abun. Yawwa. Moda a rika bayar wa moda. Yawwa. Amma ni ne kwano biyu. Ga wannan. Ka je ka dau naira 30. Gobe in ka dawo ka kawo canji. A ayaka. Ni kuma fa. To zan ka dau canjin. A ya haka kuma ko ai ta ma yawa 70 fa. To zan dau 30. Na za ka kawo canji. To aje a dau
ku dau 50 ku biyu godiya nake kan alaji 50 godiya ne haka kakka ba ko furjo kudin nan ma na fa da ni zai taba alaji wallahi haba alaji dan girman Allah alaji duk haba alaji bayan wannan nake buya fa ba kudin abu da zan dan ci wannan abu nan je ka yau ba komai ana tare